Sunana Dr. Tijjani Hussaini, ɗan kwamiti na yaƙi da cutar corona na jihar Kano. Yau muna ranar Asabar 18 ga watan Afrilu 2012, yanzu inda kuke gani a nan muna cikin asibitin da ake kira Muhammadu Buhari Specialist Hospital. Wannan asibiti kamar yadda tsari ya nuna, tsarin da gwamnatin jihar Kano ta yi domin ta tabbatar cewa an yaƙi wannan cutar corona shine saboda yanayi yadda muke gani na cutar, za a ga cewar wasu suna zuwa da cuta mai tsanani, wasu kuma cuta suke zuwa wacce ba ta da tsanani. Domin a bambance wannan, gwamnatin jihar Kano ta ware asibitoci daban-daban. Wannan asibitin Muhammadu Buhari za a kwantar da dukkanin wanda cutar tasa ba ta yi tsanani ba, wanda kuma cutarsa ta yi tsanani ta corona za mu kai shi a asibitin kwanar dawaki. Wannan tsari ne da gwamnatin jihar Kano ta yi domin ta tabbatar cewar cutar corona an dakile ta, an tabbatar da cewar ba ta yi wa al'ummar jihar Kano illa ba. Gwamnatin jihar Kano tana tsaye domin ta tabbatar cewar wannan cuta ba ta ci ƙarfin jihar Kano ba. So sunana Dr. Sabitu Shu'aibu Shanono, kuma kamar yadda kuka sani ɗaya daga cikin waɗanda suke wannan kwamiti na karta kwana akan cutar COVID-19. Kamar yadda kwanaki muka nuna muku a senta ta farko a kwanar dawaki, wannan kuma senta ce wacce a cibiya ce wacce aka samar da ita, wacce a kodayaushe za ta iya fara aiki wajen karɓar marasa lafiya, kamar yadda Dr. Tijjani bayani cewar akwai rabe-rabe na marasa lafiyan, sannan kuma wannan wani tunani ne da gwamnatin jihar Kano ta yi na ganin cewar an samar da gurare da dama. Sannan kuma bayan waɗannan ma akwai kuma abubuwa da gwamnati take yi wanda zan iya tabbatar muku cewa wannan kwamiti ɗin tabbas yana ci gaba da jajircewa, kuma yana nan a tsaye kyam zai tabbatar da cewar an kawo ƙarshen wannan cuta. Abinda muke fata ga al'umma shine a yi addu'a, sannan kuma kowa ya killace kansa, sannan kuma a dinga yin abubuwan da muke ta sanar da jama'a a kafafen yaɗa labarai. Sunana Dr. Garba Dahiru Waziri. In kuka gani za ku kalli cewa duk mun riga mun shirya gadaje ko ina a shirye yake, kuma muna da capacity da za mu ɗauki aƙalla mutum 120 a wannan center. Da duk wani abu da yake nema na care da za mu iya badawa, both isolation da treatment, da duk wanda yake dai nema da ma'aikata kuma, da they are already set, kowa ya shirya.